Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Abdul Sa'ad ke magana. Ci gaba da tutorials namu akan abin da ya danganci Binance. Yanzu zan shiga zuwa cikin Binance. Alright. So wannan shine email namu in ba ku manta ba. Da shi muke tutorial. Idan ka zo wajen login na Binance, idan ka zo ka danna nan wajajen. Wato nan kai clicking ɗin shi ka danna abin da ke wajen nan. Abu da za ka ɗan yi editing nashi a wajen nan. Bari ku gan shi, kun ga nan wannan abun, wannan wajen, ma'ana nan, nan wajajen, shi za ka janyo shi ya zo ya haɗe da wannan abun. Ina fata kun fahimta. Ya yi shi daidai cikin shi. To bari ku ga yadda zan janyo shi a gaban idonku domin ku gani. Bari na maida wannan abun. Kun ga yanzu ina jan shi, kun ga ya taho, kun ga ya taho. To yadda na haɗa shi daidai sannan ya shiga. Kun ga ya samu ya yi. To yanzu za a tura min verification zuwa email ɗina domin in receiving code ɗin. An tura. Now ina jiran shi bari ya shigo. Zan je email ɗina yanzu, akwai wani code da suka tura min. Kun gani shi gashi nan. Sun tura min 00003464. Zan yi submit, sai in danna submit. Success. To na yi login nashi. Ina fata kun fahimta. To kun gani a nan, na riga na yi wannan ɗin shi. Kun ga nan? Kun ga email ɗina nan. Wajen verification na identity nan mutane suna ɗan samun problem. Idan ka zo nan za ka yi clicking. Idan ka yi clicking wajen nan zai nuna ma shi. Wato idan ka yi clicking ɗin shi bari ku gani, yanzu zan je in yi clicking nashi. Duk da ina ta tutorial. Wasu har yanzu ba sa gane abun. Kun ga na yi clicking wajen shi. Identity verification. Ni yanzu ba yin shi zan yi ba. Ni yanzu ba yin identity verification zan yi ba saboda in my other account, I'm already verified Binance user. Wanda baya ma kan wannan wayan. Kun gani IP address ɗinka zai nuna. To in ka zo wajen verify ɗin nan, ina fata kun fahimta. Kun ga sun ce to increase your withdrawal limit. Kun gan shi a wannan wajajen. Wato in ka zo nan wajajen ku gani ga su nan sun sa to increase your withdrawal limit. Kun gan shi. To sai ka yi verification, ka sa BBN ɗinka a wajen nan. Kana sawa you are done. Ka riga ka gama. Duk wani abin da ake bukata ka riga ka yi shi. So sai ka yi back idan ka gama. Nan wajajen za ku ga ya zo ya nuna. Ma'ana nan wajajen inda nake tattaɓawa nan za ku ga ya zo ya nuna ma verified. Komai ya dawo normal. Done. Bayan account ɗinka is fully verified, sai ka zo wajen wallet. Kun gani? Yana kan dollar ne ko? Home. Sai mu zo nan. Sai mu zo wajen payment method. Kun gani? In ka ce add payment method za su ce mun ban yi verifying ba sai na skip. To I will skip it now. No need. Bayan mun yi wannan verification ɗin ba. Settings za ka zo ka shiga. Kun ga kuɗi na idan kana nan, idan ka shiga settings, ka tabbata kuɗaɗenka. Ma'ana wannan yana Nigeria. Sannan ka bar currency ɗin a matsayin US dollar. Ka bar shi normal. Waɗannan abubuwan settings ne duk ka ƙyale su. Komai ka ƙyale shi a nan wajajen. Ina fata an fahimta. So bayan ka yi wannan ka gama. Sai ka koma baya. Sai ka zo wallet. Idan ka zo wallet, idan kana so ka yi deposit ɗin Bitcoin, sai ka zo wajen spot wallet ɗin nan. Kun gani? Ka taɓa ta. Kun ga wayannan duk coins ne na Binance ga su nan barkatai. To duk wani abu da kake so ka yi deposit a halin yanzu zaka je kan deposit option. Zai buɗe ma kamar haka. In ka duba layin nan na sama nan wajajen gaba ɗayan shi, kuka duba da kyau, za ku ga cewa akwai BTC, akwai Ethereum, sannan kuma mene? Akwai BNB, akwai EOS. So duk wani coin da kake so ka yi deposit ɗin shi, in Bitcoin ne za ka zo ka taɓa kan Bitcoin. Kamar haka, za ku ga address nan ya fito. Akwai abubuwa a nan da dama waɗanda jama'a ba sa iya ganewa. A duk lokacin da ka ɗauki address ɗin Bitcoin,
a wancan wallet ɗin da zaka turo shi zaka zo ka taɓa ga wani waje da aka rubuta copy ɗin nan, kun ga inda wannan abun nawa yake yawo, an rubuta copy, kawai kana taɓa shi za ku ga copy successful. Wannan wallet ɗin na riga na yi copy address ɗinta. To duk inda ka zo ko da nan ne in na ce mai paste, in na yi paste za ku ga wallet ɗin na yi pasting, kun gani? To bai kawo shi ba. To na riga na yi copy ɗin shi. Haka ake transaction ɗin Bitcoin. In deposit za ka yi, za ka je ka danna BTC, zai buɗe ma wallet ɗin BTC, sai ka turo, sai ka yi copy, sai ka tura ma wanda yake da Bitcoin wannan wallet ɗin. Kun gan shi kamar yadda muka yi BTC wallet network ɗin shi muna amfani da network na BTC ne ko? To sai ka tura wa mutum wannan address ɗin a message, ka tabbata dai baka rage wata number ba, abinda ka so ma ka yi pasting baka ba da space ba ma, kar ka ba da space. Ina fata kun fahimta. Ba wani space ɗin da za ka ba da. To bayan ka yi haka ɗin successful, ka tura ma wancan, yana turo ma kuɗin sai ka zo nan wajajen. Na ƙara muku na haske. Idan ya zama na cewa ya ce ya tura ma kuɗin, sai ka ɗan ba shi minti biyu. Idan ka ba shi minti biyu sai ka zo nan wajajen. Kun ga nan? Bari na ɗan fito da wannan abun domin ka yi tracking transaction naka. Kun ga ɗan wannan icon da na ɗan yi cycle ɗin shi, shi za ka zo ka taɓa. Ina fata kun fahimta. Idan ka zo ka taɓa shi kamar haka, sai ka ƙyale shi. In deposit ne aka yi, in deposit za ka yi, to a nan za ku ga nan wajajen wanda ya tura maka coin ɗin ya fara ce ma amount of kaza ya kusa zuwa wallet ɗinka. A nan wajen za ku ya sama, ko da a can ba a yi confirmation ba. To ta haka idan ka same shi a nan, to sai ka jira, to coin ɗinka zai zo ya drop it. Ina fata an fahimta. To wannan kenan na deposit. Sannan kuma akwai magana da aka ci gaba da mu akan trade. So trade, kun ga wajen trade nan, wato nan wajajen za ka zo ka taɓa shi, dan wajen wannan icons ɗin namu. In ka taɓa wannan icon ɗin shine trade. Sorry, in ka taɓa wannan icons ɗin namu shine trade. Za mu zo mu taɓa shi kamar haka. Nan zan sa later. A nan wajajen a Binance ya fi a yanzu, wato nan wajajen 46,108, kun gani ne yake ta fluctuating. 46,028 $, $30, $13. Haka price ɗin Bitcoin yake sassauka, yake hawa. Ina fata an fahimta. So now idan kana da kuɗi sai ka ce akwai wani abu da mutane ba su gane ba har yanzu. A Binance, a spot wallet, idan har ka zo ka sai wani coin, to ma'ana za ka yi holding ɗin wannan coin ɗin ne, ba za ka saida shi ba. Ma'ana kana expecting increasing na value na shi. Kun ga yanzu ina na je na taɓa na shiga wannan, saboda ku fa komai sai an rinka muku bayani, saboda wasu suna nan za su tambaye ka abin da bai dace ba. Nan na zo na taɓa don wannan icon ɗin, shi na zo na taɓa, sai ya kai ni wajen chat ɗin Binance Bitcoin. To a duk lokacin da ka buɗe paste, za ku gan shi ya zo muku kamar haka. To a haka ai ba za mu fahimci market ɗin ba ko? Sai ka zo kan 15 minutes ɗin ne ka taɓa shi. Yanzu za ku ga candles ne zai fito. To kun gani? A nan wajajen me yake faruwa? Kai ya kamata ka duba ka gani. Kun gani? Market ɗin is downtrend, tana yin ƙasa ne. Kun ga yana nuna mana market ɗin is going down. Idan ka ga transaction na haka yana going down, to abin da za ka yi shi ne za ka rinka selling wannan abin, ko kuma ka rinka wannan ɗin shi. Selling na shi ne, shi ne ma abin da yake. Me yasa Bitcoin yake yin down? An faɗi wasu dalilai da yasa kwana biyu yake ta yin ƙasa. So for now kun riga kun san dalilin da yasa Bitcoin yake ta ainihin wato ƙasa. Waɗanda suka riga suka sani, sorry, mun san dalilin da yasa Bitcoin ke ta yin ƙasa. So za mu yi taking advantage na mai selling nashi. Sai ka zo ka danna nan wajajen. Idan ka zo ka danna nan sell, ma'ana za ka fita ne ka samu USDT. So ba trading kake yi ba na Bitcoin ana. Automatically ba ka trading na Bitcoin. Ina fata kun fahimta. So if you want to trade Bitcoin, zan zo in yi bayani a gaba. Shi spot wallet ana holding ɗin coin ne, yana ƙara ma kuma riba a koda yaushe. Wani coin kake so ka siya Bitcoin ne, in ka siya shi a wannan price ɗin 46,000 sai ya kai 50,000,
to fa wannan tafiya da kai aka samu riban nan. Idan kuma ya faɗi to har da kai aka faɗi kasuwa. A future trading nan ne za mu zo mu magana akan margin. Na dawo da shi kan waya ne saboda mutane ku rinka fahimta abin dalla-dalla. In zo muku bayani sosai da sosai. Idan ka koma kan future trading wannan kuma za ka rinka trading with margin ne, rising and falling na abu. So now idan ka zo ka ce sell, ma'ana ka yadda ka ɗauki riba sannan ka ɗauki riban transaction ɗinka. So da wannan nake cewa sai anjima, kada ku manta ku subscribe wannan channel ɗin tamu sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda dukkan waɗansu shirye-shirye namu za ku rinka samun shi ta inbox naku. Da wannan nake cewa wannan takaitaccen bayani ne dangane da Bitcoin. Insha Allahu a gaba za mu nuna muku yadda za ku yi future trading da abubuwan da za ku sassaita a wayoyinku na Android da wasu abubuwan ma duk suna nan a gaba. Insha Allahu za mu yi bayani sosai da sosai. Goodbye and until then happy trading.